Ehehe, abani lata inta da muguwan wannan ita ce sabon mandula ka ja guda zuwa makka tara in ji kai na shuru ka wani abu sai mandula wayo daɗi wayo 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 ruwa wayo wayo ta wo haba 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 wayo ايه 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 إنا لله وإنا إليه راجعون شندا ما مزانا على الجنة والله كوم من كاسة غاني ما منا نك هاروا غير إني أبين أنك شاي كوي إجينا أنك يا مدي والله إني إنا سرنا قاش قاش إني نأتي قادي أو سماز أتوا دوا ويو سماز أتوا دوا كوري السلام عليكم يا موا مسويا مسبات الكيري وبابا يلو تي بي كوني مسبرب دا الكيري دا الباري كريمو دومكوا إدم باكو babu mu saboda haka ne ayo mu kawo muku tallan shafin YouTube channel mai suna House of Comedy. House of Comedy YouTube channel ne da ke kawo comedy duka na mutane da kuma na cartoon. Muzu ku garzaya man hajar YouTube channel, ku yi searching din House of Comedy, ku danna mu subscribe, sannan ku danna kararrawa, za ku dauki kodumo iya kodumo a wannan tasha. Kada ka bari, kada ki bari, kada ku bari. Muzu ku zo mu garzaya shafin YouTube channel mai suna House of Comedy, mu je mu danna mu subscribe, sannan mu danna kararrawa. Assalamu alaikum jama'a, mu ne masu wannan channel din da aka tallata muku mai suna House of Comedy MRR. Muna roƙon ku dan Allah ku muna subscribe sannan ku danna kararrawa. Za mu saka muku sabbin bidiyon wanda za mu dora su cikin ƙarshen wannan watan. Kuma za ku ga link din an Allah shi ƙasan wannan bidiyon na more din nan. Za ka ga Allah sai ne da wanda zai sace ga sunanan yadda ake mutu suna House of Comedy MRR. Da Allah muna roƙon ku muna subscribe sannan ku danna kararrawa. Dan Allah ku muna subscribe.